sakamakon bashi na makudan kuɗi da ake bin shi na wasu mutane. Ranka ya daɗe, ni ina can neman na to idan na dawo na zauna ranka ya daɗe da me zan ci da su? Amma wannan wahalar ta yi yawa saboda na gaji da zama da shi. Dan wallahi na gaji. Fara a raba mu ba zan taɓa iya zama da shi ba. Amma Salima kina ganin sakin shi ne maslaha ba gara a daidaita ku ba? Ki haƙuri ki yafe mu. Na amshi laifina kuma wallahi zan gyara. Dan girman Allah ka sake ni. Wallahi ba zan iya sakin ki ba. Wallahi zan gyara duk abubuwan da na ɓata. Ga soyayya ce, mun tantance, mun jajirce. Kar ki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ja mana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya. Kuka bari yin kuka, share hawaye.